mutane da suka kira ni ranka da jiya suke cewa Ali Rufa'i yana shan magani, gani suke ana ta tunzura ka a duniya. Muka ce gaskiya Ali Rufa'i lafiyar salau, amma dai akwai dai magunguna da yake sha. Duk sati kake sha ko? To kaga faɗa nawa kake shan maganin? Jiya ɗaya da 5,000 muka taɓa kuɗin mota. A kuɗin mota 5,000? To duk sati kana shan nawa kenan? Kullum kai nake sha, duk wata yake karewa. Ok, duk wata ne kake sayan maganin ya ƙare? To kuna ji duk wata ne yake sayan maganin ya ƙare? Ko? Duk sati so ɗaya yake siya a wata. So ɗaya kake siya? So huɗu kenan. Ɗaya a wata. So ɗaya. So nawa kake shan maganin? Kullum so biyu da safe da daddare. To da safe da dare a duk wata yake siya. To bayan Allah Ali Rufa'i dai kawai Allah ya kasa, kowa da yana gani Allah yana iya jarabtarsa da wani abu a rayuwa wanda zai dinga shan magani, ko mu da muke da wannan muna shan magunguna. To kusan da cewa magani yake sha ne ke ƙara mai lafiya. Ali Rufa'i yana da lafiya, lafiya yadda muke wannan. Akwai mutanen da suke ganin kamar ana wannan ɗinsa, kuma alhamdulillah islam haka Ali Rufa'i yana samun kayayyaki, yana samun tallafi ta hanyoyi da dama da yan uwa da abokan arziki suke bashi. To duk wanda yake neman zai akwai number PA dinsa da wanda ko ya tuntube ni hada su da PA ya samu ya bashi tallafi na magani, sutura ne na abinci da zai dinga ci, ko ranka ne. Yawwa ya kwace